Jama'a kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton, wannan mutumin shi ake kira Iyad Ghali, shi ne wanda ya jagoranci tashin-tashina da ƙoƙarin kifar da gwamnatin ƙasar Mali, wanda ake hasashen akwai mayaƙa kimanin 10,000 zuwa 12,000 a ƙarƙashinsa da ake amfani da su a wannan yaƙi da ake fafatawa a ƙasar Mali a ƙoƙarinsu na kifar da gwamnatin ƙasar, wanda shi ne shugaban 'yan tawayen Tuareg, wanda ya jagoranci haɗakar ƙungiyoyi na 'yan ta'adda daban-daban aka zo kawo wannan mummunan farmaki domin a kifar da wannan gwamnati. Kafin mu dawo kan shi, akwai bidiyo da yake ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta game da cewa tabbas fa waɗannan mayaƙa sun yi nasarar ƙwace yankin Kidal, wanda kamar yadda na bayyana muku a bidiyon da ya gabata, an ma nuno wasu daga cikin waɗannan 'yan ta'adda suna zaune a cikin gidan gwamnati, suna murna na ƙwatar wannan gida. Haka zalika an nuno motoci ga su nan, dakarun sojojin Wagner ko kuma in ce African Corps na ƙasar Rasha suna ficewa daga wannan yanki, wai ma'ana su waɗannan 'yan ta'adda sun yi capturing ɗin wannan yanki, ya koma ƙarƙashin ikonsu kenan. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa, wato wannan yaƙi kamar yadda nake faɗa muku, wasu sukan taƙaita tunaninsu ko bincikensu a kan maƙasudin faruwarsa ko kuma su waye suke bayan wannan yaƙi ko alhakin ɗaukar nauyin shi. Mafi akasari duk rigingimun da suke faruwa a wannan duniyar da kuke gani suna da alaƙa da ƙasashen Turawa, kuma suna da alaƙa da kawai neman duniya ne, ba wata buƙata ta ƙwatar 'yanci ko ƙwatar yanki ko wani mas'ala ta addini kai tsaye ba. Akwai mas'alar ta addini, amma mafi akasari neman abin duniya ya fi yawa a cikin waɗannan yaƙe-yaƙe. Duk inda kuka ga ana yaƙi akwai alaƙa da neman duniya a ciki baya ga addini da kuma mas'ala ta ƙwatar yanki. Wato kai tsaye zan tafi wannan yaƙi, rikicin ƙasar Rasha ne ya shafi wannan yaƙi. Wato shi rikicin da ake a ƙasar Rasha tsakanin Rasha da Ukraine, kamar yadda na sha faɗa nake yawan maimaitawa, rikici ne da yake da alaƙa mafi akasari da matsaltsalun da ake ciki a duniya a yanzu. Domin reshe rikicin ya rinƙa yi yana faɗaɗa, shi ne ya faru a Iran, kuma yanzu haka shi ne yake faruwa a Mali. A ɓangaren Iran ta fannin Amurka ya faru, a ɓangaren Mali kuma ta fannin Ukraine ya faru. Wannan yaƙi da ake yi a ƙasar Rasha, yaƙi ne da ya janyo muguwar asara ga ƙasashen ƙungiyar NATO da Amurka. Wato yaƙi ne da already suka daɗe shekara da shekaru suna shirya shi a cikin ƙasar Ukraine ta hanyar amfani da ƙungiyar CIA. An riga an shiga cikin ƙasar Ukraine, an shirya abubuwa da dama kala-kala na yadda za a yi a rushe ƙasar Rasha cikin ƙanƙanin lokaci, a kai ta ƙasa gabaki ɗaya a wargaza ta, ta dawo ƙarƙashin ikon Turawan mulkin mallaka. Wato babban aiki suka ɗauko mara iyaka, wanda ƙasar Rasha fa super power ce, ba wai ɗaya ba ce daga cikin ƙananan ƙasashe a ƙasashen duniya. Ƙasa ce da ta mallaki dukkan wani nau'in makami da ake buƙata, ga albarka na arziki da Allah ya ma ƙasar Rasha na gas da man fetur, duka dai babu abin da ƙasar Rasha ba ta da shi, wanda su waɗannan mutanen a haɗamarsu ga buƙatar iko ga kuma buƙatar albarkatun ƙasarku. Su fa ba sa zuwa wata ƙasa su ce za su yi yaƙi a cikinta idan babu wani abu da za a amfana a ciki. To ku duba girman ƙasar Rasha fa, wai har ƙasar Rasha suke shirya ma irin conspiracy ɗin da suke shirya ma ƙananan ƙasashe irin su Afghanistan, irin su Iraqi, irin su Libya da sauransu, wanda wannan shiri da aka yi bai samu ƙaddamuwa ba sai a lokacin wannan shugaban ƙasar, wanda da ɗan wasan comedy ne, Zelensky, wanda akwai yarjejeniya tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine. Duk da ita Ukraine asali ta fita ne daga cikin ƙasar Rasha, wanda wannan yarjejeniyar shi ne ƙasar Ukraine za ta zama neutral ne, ba za ta zama tana involving sosai a kan siyasar ƙasar Rasha ko kuma tana shiga siyasar Turawan ƙasashen yamma ba, kuma ba za ta ci gaba da ƙirƙiran manyan makamai da za su iya zama barazana ko hatsari ga ƙasar Rasha ba. Haka zalika adadin military na ƙasar Ukraine dole ya zama moderate, ba zai zama can ba kuma ba zai zama ƙasa sosai ba. Wato ma'ana dai ta zama 'yar ba ruwana, za ta rayu cikin salama, babu wani yaƙi ko wani abu da zai dinga faruwa a tsakaninsu, wanda akwai agreement da ake yi a tsakaninsu duk bayan shekaru ana ƙara renew ɗin wannan agreement ɗin, wanda ake kiran shi Minsk agreement, wanda waɗannan Turawa bayan Zelensky ya samu mulki suka yi amfani da shi suka hana shi ya renew ɗin wannan agreement ɗin, wanda har aka je yana ikirarin zai ƙwato ma ƙasar Ukraine 'yanci.
ta hanyar sanya ta ma a cikin ƙungiyar NATO, wanda nan ne fa ƙasar Rasha ta hau kujerar naƙi. Ta bi dukkan hanyoyin da ya kamata ta bi na tattaunawa domin kada lamarin ya kai ga yaƙi, amma fa Zelensky ya bijire ma wannan lamari. Ta yi barazana abu ya gagara, kai wanda a ƙarshe dai kawai ƙasar Rasha ta yanke shawarar bari ta shiga kawai ta yi amfani da ƙarfi ta hana su shiga kuma ta ƙwaci iko a wannan ƙasa, wanda dama gaɓar da kuma su waɗannan ƙasashe na duniya suke jira kenan a zo amfani da military, wanda an ga lokacin da ƙasar Rasha ta shiga cikin Ukraine ƙanƙanin lokacin da bai taka kara karya ba har ta isa babban birnin ƙasar Ukraine, sai dai daga bisani an ga yadda haɗakar sojojin haɗin gwiwa da waɗannan ƙasashe na NATO suka turo da ƙasar Amurka da sauransu a lokacin mulkin Joe Biden, aka rinƙa yaƙi har ƙasar Rasha ta janye daga babban birnin ƙasar Ukraine ta koma gefe-gefen ƙasar tana yaƙin ƙwatar ƙasa, tana ɗiban land na Ukraine tana maidawa cikin ƙasarta, wanda maganar da ake yanzu a shekara 4 da aka kwashe ana wannan yaƙi, an ce ƙasar Rasha ta ɗiba abin da za a iya cewa 1/3 ko dai bai ƙarasa ba kaɗan ne na ƙasar Ukraine, wanda wannan yaƙi ƙasashen turawan nan sun zuba dukiya a cikin wannan yaƙi, sun zuba ɗimbin makamai haƙa bata cimma ruwa ba, kai manya-manyan sojojinsu sun mutu a wannan yaƙi domin sun kai sojojinsu waɗanda suke ji da su cikin wannan yaƙi, amma fa duka an hallaka su, kamar yadda ita ma dai ƙasar Rasha kowa wanda yake bibiyar labarin ya san ita ma fa ta yi babban rashi, wanda an ta yin assassinating ɗin ma manyan janarorinta a wannan yaƙi a cikin ƙasar Rasha. To wannan yaƙi ne ke ci gaba da faɗaɗa a kodayaushe ina ƙara maimaitawa mutane, shi ne ya tsallako ƙasar Iran, bayan ita ma ƙasar Amurka ta zo ta ce iko ta kama shugaban ƙasa ta ƙwace iko na mai, wanda na gaya muku dama mas'ala ce ta dukiya, wato kawai sai ta tuno da ƙasar Iran, wanda Iran babu wani takun saƙa ko wani rikici da ake a daidai gaɓar da za a ce ga dalilin da ya sa ƙasar Amurka ta zo yaƙar Iran. Wato kawai kamar yadda suka jarraba suka ga abin very swiftly a cikin ƙanƙanin lokaci sun yi nasarar kama shugaban ƙasar Venezuela, to kawai bari su zo su jarraba hakan a Iran, shi ma kun ga sun ƙara samun man fetur kenan, wanda da sun ƙwaci man fetur ɗin ƙasar Iran to sun riga sun kammala haɗa iko na ikon ɗanyen mai na duniya, kusan duk da su ba su da mai, amma fa yanzu mai ya zamana kamar su suke sarrafa shi ma a duniya. Sai kuma tarko ya kama su, wanda duk da sun yi nasarar kashe shugaban jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, amma fa ga abin da ya kasance, rejim ya ƙi faɗuwa, yaƙi na ci gaba da janyo asara da bala'i a duniya, su ma dai tarko ya riga ya kama su, ana nan ana ci gaba da ɓata lokaci ana fafatawa, kuma duniya ta shiga halin ƙunci. Wato haka zalika kun sani a ƙasashen Afirka da suka yi bore na AES, Niger, Mali da Burkina Faso, su ma dai suna da alaƙa da waccan ƙasa da waɗannan manyan ƙasashe suke fafata bala'i da su, suke so su ga bayansu ko ta halin ƙaƙa a faɗin duniya sun kasa. Wannan mutumi da kuke gani wato shugaban ƙasar Ukraine Zelensky, hatta a wannan yaƙin da ake yi fa a gabas ta tsakiya, sai da ya kutse ya shigo cikin wannan yaƙi, ya rinƙa bin ƙasashen Larabawa yana cewa zai saida musu technology ɗin da za su ringa countering ɗin drones ɗin da ƙasar kuwa, domin shi ƙasarsa sun yi mastering ɗin yadda ake ɓaro waɗannan drones ɗin, kasancewar mafi akasarin drones ɗin da ƙasar Rasha take amfani da su Shahid drones, dama ƙasar Iran ce take ƙirƙira, ya shiga cikin ƙasashen Larabawa ya rinƙa karɓar kuɗi wai yana ba su wannan technology ne da za a ringa countering ɗin drones na Iran. Wato ma'ana kun ga ya ƙara biyo ƙasar Rasha cikin ƙasar Iran kenan, domin ƙasar Iran mafi akasarin taimako take samu na kan makamai da intelligence, ƙasashe biyu ne, China da Rasha, wato ya biyo su daga wancan yaƙi da ake ya zo gabas ta tsakiya. Haka still shi ne dai ya ƙara bin su ƙasar Syria, wannan mummunan yaƙi da aka gwabza aka kawar da gwamnatin Bashar al-Assad, wanda wannan gwamnati ita ma ƙasar Rasha na ɗaya daga cikin waɗanda suke ba ta kariya. Ba wai shi kaɗai yake aikin ba, haɗaka ne da ƙungiyar NATO da ƙasar Amurka da ƙasashen Turawan yamma ake wannan aiki na bin ƙasashen Rasha wasu gurare da take da iko da su a faɗin duniya, ana ƙwace wannan iko a hannunta a kore ta ta ƙarfi da yaji, duk dai wannan yaƙi da ake fafatawa a waccan ƙasa shi ne ke tsallakowa yana zuwa waɗannan ƙasashe, wanda an ga dai still wannan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda, hatta kai shi kan shugaban ƙasar Syria wanda Jolani
ɗaya ne daga cikin 'yan ta'addan da duniya take neman shi ruwa a jallo. Kai Amerika ta sha sa miliyoyin daloli ga wanda ya kawo mata shi a mace ko a raye, amma sai gashi da taimakon ƙasar Amurkan ya zama shine shugaban ƙasar Siriya. To ire-iren waɗannan abubuwan ina kawo muku su ne don mutane wasu su fahimci yadda lamarin yake ƙara shafan waɗanda ba su gani ba a wannan ƙazamin yaƙi da ake ci gaba da fafatawa, wanda shine dai still dai irin wannan method ɗin da aka yi amfani a Siriya yanzu kuma ake ci gaba da ƙoƙarin yin amfani da shi a Mali. Mali already tana fama da irin waɗannan matsaltsalu na rebels na Tuareg, waɗanda dama asali yankin Kidal kamar nan ne yankin da suka fi ƙarfi suke da iko, wanda wannan shugaban nasu wato Iyad Ghali yake ci gaba da jagoranta, sai dai lokuta da dama a ɗauki batin da aka yi waɗannan ƙungiyoyi ba su yi nasara a kan asalin gwamnatin ƙasar Mali ba. Sun taɓa yin nasarar, amma dai bisa haɗaka ta sojojin Wagner da rundunar sojojin Mali an taɓa fafata wannan yaƙi, wanda ƙasar Mali ta yi nasarar ƙara ƙwato yankin Kidal a hannunsu, kuma ta fatattake su, ta samu ikon haɗe ƙasar Mali ta zama ƙasa kammalalliya, wanda an ɗauki tsawon lokaci a yanzu babu wani ƙarfin iko da suke da shi. Wannan 'yan tawaye sun lafa sosai matuƙar lafawa, wanda a yanzu ne kuma aka ƙara farfaɗo da su domin dai ci gaba da wannan yaƙi da ya daɗe ake so a yi amfani da shi. Ma'ana yaƙi ne kamar a ce rebels, kamar yadda muke fama da 'yan Biafra misali a Najeriya, sai su samu tallafi daga wata ƙasa su nemi su ƙwaci iko a waɗannan jihohi da suke ikirarin cewa duka jihohin Biafra ne saboda suna da ɗanyen man fetur, wanda a wannan karo ma dai the same irin wannan method ɗin aka yi amfani da shi. Sai dai a da su 'yan Tuareg mafi akasari suna yin yaƙin ne wanda ƙabilarsu da mutanen yankinsu, ma'ana dai ba wai haɗaka ta ƙungiyar 'yan ta'adda ba, wanda su 'yan ƙasa ne kamar su, suna buƙatar yanki ne su ƙwata. Amma a yanzu sai lamari ya rikide ya juya ya zama ta'addanci, aka je aka yi hayar sojojin ta'addanci daga sassa daban-daban da masu basu horo da masu basu command, wanda ake ganin mafi akasari kamar sojojin ƙasar Ukraine da dai ƙungiyar wannan ƙasa da NATO da nake gaya muku, su ne suka yi coordinating ɗin wannan attack ɗin da aka haɗa sojoji na yaƙi aƙalla ana maganar 10,000 zuwa 12,000 ake ƙoƙarin wargaza ikon ƙasar Mali, a hamɓarar da gwamnati, a ci gaba da cin albarkatu. Kun san fa yanzu ƙasashen mutanen nan fa fatara da talauci ya faɗa musu sakamakon yaƙe-yaƙen da na gaya muku suna yi a duniya. Suka ɗauki tsawon shekaru suna bulbula dukiyarsu a ƙasar Ukraine da niyyar za a ci riba nan gaba, a ci ganima, a raba iko. Yanzu kuma dai lamari ya rincaɓe, babu wani alamu na nasara, kuma yaƙi fa yaƙi ƙarewa. Gashi kuma ƙasar Amurka ta je ta takalo Iran yaƙi, an tare Strait of Hormuz, mai ya yi tsada, duniya ta shiga ƙunci, mutanen nan dai ƙara talaucewa suke yi. Suka waiwayo kan ƙasashen Afirka da dama suke da kamar iko a kansu, ko kuma suke ci gaba da musu mulkin mallaka. Allah ya taimake sojojin waɗannan ƙasashe suka fatattake su, suka ƙwace ikon ƙasansu, suke ci gaba da cin moriyar albarkatun ƙasarsu. Nijar, Mali da Burkina Faso, kowa ya sani dama kamar yadda na sha faɗi, za su dawo kan waɗannan ƙasashe, kuma yanzu lokaci ne ya yi suka ƙara dawowa, amma da haɗin gwiwar waɗannan ƙasashe, wannan ƙasa ta Ukraine da kuma ƙungiyar NATO. Kamar yadda mutane suke tunani, sojojin Wagner ko kuma in ce African Corps, sojojin Rusiya ba ƙaramar rawa suka taka a wannan yaƙi ba. Sun matuƙar taimakawa sojojin ƙasar Mali fama, wato hatta kai ga sun fara an ce ƙasar Rasha ta sahale ma ƙasar Mali amfani da jet ɗinta, ana coordinating ɗin air strike. Gashi nan duk wanda ya kalli bidiyoyi zai ga yadda ake locating ɗin waɗannan 'yan ta'adda, ake bambame su, ga su nan ana kallo, wanda an ce duk wannan taimako ne na sojojin ƙasar Rasha. Haka zalika mafi akasarin abin da Rasha ta mai da hankali a kan shi a ƙasar Mali shine yadda za a daƙile ƙwatar iko a gwamnatance, a gwamnatin ƙasar, kamar a ƙwaci fadar shugaban ƙasa ko a ƙwaci wasu muhimman gurare da idan aka kama su gwamnatin ƙasar Mali ta faɗi, wanda waɗannan sojoji na African Corps na Mali na Rasha abin da suka yi ƙoƙarin yi kenan, kuma sun yi nasara, matuƙar nasara sosai. Hallau dai yaƙi bai ƙare ba, domin wannan yanki na Kidal yanzu haka yana hannun waɗannan mutane, amma dai ana ci gaba da fafata yaƙi, kuma da alamu waɗannan sojoji na Mali da sojojin ƙasar Rasha da ma haɗakar sojoji na AES insha Allahu za su yi nasara akan waɗannan 'yan ta'adda.
Wannan shi ne kaɗan daga cikin halin da ake ciki. Hallau dai al'umma na cewa dai yaƙi har yanzu yana kan gaɓar fafata shi. Ba mu sani ba wane lokaci zai iya ɗaukan ƙasar Mali da abokanan da suke taimakonta gurin dawo da yankin Kidal, ko kuma shin za su maida wannan yanki wani fage ne na ci gaba da fafata yaƙi tsawon watanni ko shekaru. Ba mu fata haka ta kasance. Wannan wani farmaki ne da aka ƙara kawowa Afirka, ko kuma ake shirin dawo da yaƙi Afirka. Duk wanda yake ƙasashen nan namu na Afirka yake ganin kamar wannan yaƙi da ake a ƙasashen nan bai shafe shi ba, wallahi ya tafka babban kuskure. Yadda kuka ga an zo za a yi ma waɗannan ƙasashe guda uku, ba fata muke ba idan aka yi nasara kuma za a ƙara waiwaya ne a ga wasu ƙasashe ne suke da albarkatu irin wannan, su ma ku zo ku ga an ƙarfafi 'yan ta'addansu ana ƙoƙarin kifar da gwamnatin ƙasar a ci gaba da cin ganima. Domin yanzu na lura shekarun me ake fashi da makami ne na Turawa, ba ma baƙaƙen fata ba. Kun ga yadda dai suke ma Turawa ma 'yan uwansu, zuwa suke yanzu kawai su afka ma ƙasa, su ƙwace iko, su kwashe albarkatun ƙasarta, su ci gaba da rayuwa su cikin salama, ko kuma su bar ku cikin yaƙi da fatara da talauci. Yanzu bayan Iran ga shi nan Cuba ce take kan layi. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya wargaza shirin su. Allah Ubangiji ta'ala ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya taimaki waɗannan ƙasashe guda uku da ES, ya kare su daga sharrin waɗannan mutane. Za mu ci gaba da bibiya domin jin halin da ake ciki a yankin Kidal, da kuma nasarorin da waɗannan sojoji suke samu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.